duk wanda yake so ya gagari dan adam Allah ya bashi tsaro daga fitinar dan adam ya yawaita karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da shi, wallahi zaka yi rayuwar kalami lafiya. Za su yi ta jehowa abin yana bajewa, suna jehowa yana bajewa, saboda ka dafa kanka ba tare da ka kai wa boka kuɗi ba. shi yasa annabi ya ce kullum mutum musulmi ana so in yi asubahi ya karanta qul huwallahu guda 3, falaki guda 3, nasi guda 3. dan Allah ka je ka duba fassarar qul a'udhu birabbil falaq da nasi ka ji me ke ciki. har fa da magana ya Allah ka raba mu da sharrin masu kulle in sun yi kulli, wa min sharri nafathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada ومن شر قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله رب الناس ubangijin mutane ka ji ba, ina neman ubangijin mutane ka tsare sharrin mutane, don wallahi malam dan adam dole ka nemi Allah ya tsare ka da sharrin sa. In dan adam ya saka a gaba fa sai kai da gaske. shi yasa yace malikin nas, Allah shine mamallakin mutane. Mana kana nuna komai na Allah ne ya baka kariya daga wannan mutum din, ubangijin mutane, abun bautar mutane, ilahin nas. ka raba min sharrin aljani khannas, wanda yake sa mutum wasuwasi. har aljan aka ce ka nemi tsari, duk wani ciwon wasuwasi, duk wani je ka dawo taraddudi, Allah ka raba ni da shi. min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yace ina neman tsari min aljinnati wan nas, daga mutane da kuma aljanu. dogaro da wani Allah yana lalata kyakkyawan kuduri na mutum. sannan hassada da rashin yadda da abin da Allah ya kaddara, malamai suka ce mai hassada kamar yana challenging Allah ne. ya Allah dan me yasa ka ba wani ni baka bani ba? me yasa ka bashi lafiya ni baka bani lafiya ba? me yasa za a ba wani mulki ni ba a bani ba? me yasa za a ba wani lafiya ni ba a bani ba? me yasa wani yana da kaza ni ban da kaza? kaman indirectly you are challenging ubangiji tabaraka ta'ala. me yasa ya bada wani bai ba wani ba? kuma Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka raba rayuwa tsakanin su. yanzu ko mu anan gurin dole mu yadda da individual differences. misali yanzu a gida Allah zai kawo mu uwa ɗaya uba ɗaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma wancan dogo ne wannan gajere ne, amma fa kun yadda dole kai haƙuri. wancan siriri ne wannan mai kiba ne, kuma ba a taɓa tamun tarihi a lokacin da aka haifi wancan yunwa ake a gidansu ba. haka Allah ya ga dama ya wancan yin shi a sirirance, wannan kuma ya shi ƙosashe ɓum da shi.